buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masoyiyarta a barbe kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina rubuta miki wannan wasiƙa a lokacin da zuciyana take cike da ɗimbin ƙauna da beginki. Duk lokacin da na tuna da ke, sai in ji babu abin da ke min daɗi a duniya idan ba na ji labaranki ba. Ya sanyin zuciyana, wallahi zan shiga halin ni ƴasu idan na rasa ki. Wato ba ni da wasu kalmomi da zan iya maki bayanin irin ƙaunar da ya ɗarsu a birnin zuciyata. Sai dai na yi alƙawarin zan dage tukuru wajen ganin na tara sadakinki mai matuƙar yawa. Ina fata ke kuma za ki tanada min masauki a farfajiyarki. A ƙarshe, ba ni da wasu kalmomi da za su iya bayyana miki